La illallah. Yanzu ka duba nan ana fama da talauci. Kai alhamdulillah. Wai aka ma ni mai kuɗi ne. Kai Allah sa mu dace wayo Allah. Ga rayuwa ta yi tsada. Oh no. An ta lafiya ya aiki. Ya gida ya yau. Ya yara kuma. Lafiya ne ko? Ya yau. Lafiya ne ko? Sai ka zama a gari. Wallahi zama ma da shan abu a hannunka. Ya zaka zo kana me yake faruwa ne? Eh mallan ka samu wuri da nan ma ke yi ba. Wannan gunta da ke kasa an ce abu dan uwa. Na'am. Ne kuma daga cikin ina ne ban ka san gari yayi gari yanzu na ko kuma sai ka bincika. Amma ka samu rashin rake. Ka samu rashin rake. Kuje mun jaba da man Allah da ne samu da gari. Na ma amalla wani ana sata take ba kujin ta rake. To ya. Wallahi ka san me nake so da kan mu? Ka bani aran naira 25. Ba zan yi baka 25 ba. Ana fara rashin kuɗi na wannan lokaci yanzu. Ba zan baka 25, ba zan yi baka aran 25 yanzu ba. Ka daure ka bani nama a ƙauye gunshi da ke. Ina goma da kuɗin nan gobe. Wannan ba ku ci ne. Gunta rake. Au. Wallahi ban baka gobe. Shi kenan. Talaka ce za ka bani gobe. Gobe ba ina ba. To sun safe zan yi san muku. Allah ka ban notice ba san ko karfi bude da rai. Ka san ban da mutunci akan ku. Inda kan ku ina ban da mutunci akan ku. Karfi bude da rai za ka zo. Shikenan. Zan zo na ansare. Ni zan ma baka naira 50. To shikenan. Zan zo na ansare. Kaga na samu mari ba. Ba ba da. Ai mala. Assalamu alaikum. Malam talle. Ba ga sai ka wani ba. Ba zo ne mun gaisa da kai wallahi. To malam talle na san dai. Zuwa ne gaban kuɗi na. Malam talle ka ce yau ka da mafarki kenan. Lalle ne zai ba kuɗi. Jiya ka zo kobar gida ina zaune jiya. Da safe karfe 6 na safe kai san mu kowa nake mamaki abin da ya kawo ka zo ka sharrake kobar gida na. Nake da baka aron kuɗi. Wa kai mana. Malam talle. Tab a he za a rigima yau. Saboda kaza sai. Lalle mafarkin nan naka ya bani dariya. Mafarki. Ai ni na gani dai jiya da wani mafarki wai na yi mafarki na kare ki. Mafarki na kai kenan. Zan ɗauki ƙofar gidana. Ina ƙofar gida can ka same ni. Na fito masallaci na zauna kenan mawucin da safe. Sai ka zo kake cewa da baka aran naira 25. Kai a to ba ni bane. Kayan gaba ka je gadar da mummunan mafarki ka zo kana ce mu mutunci a bakin jama'a a bakin hanya ni wallahi tallan ni rafiya waya saboda Allah wannan bawan Allah ya zo sami da kofar gidana yake cewa na bashi aran naira 25 zai hada ma munatifa ne to kai ke da kaje ka sai kudi kuma kace ba za ka bashi ba wai shi ne wallahi ƙarya yake jiya bai sai kofar gidana sassafe jiya ya shirake saboda Allah ya shirake zo ya ce ba ai kai ne ma hukunci yana shirake kai kudi ka bashi ni ban ma je ba